sai na shiga. Kaga. Kai. Wallahi zan buge ma baki. Kudi na ce kuɗa a nan. Ka shiga. Duk idan na shiga. Ko kun ji ana ihu kada wanda ya leko. Ka wanda ya leko. Kada ku leko sai sun fita. Sai da na gaya mai. Lafiya na ga zumbudi nan a nan kwance? Ita ce ta masa. To bari in gaya muku, irin wa'annan aljanun mutum ɗaya ne zai iya maganin su. Shine Malam Aminu Zaria. Kar ku kai mu gurin Malam Aminu wallahi za mu fita. Kada Allah ya sa ma ku fita. Malam Aminu Zaria gwala gwaji unguwar Yarbawa. Ko ku neme sa a jamhuriyar Nijar a babban birnin Yamai. Shine idan aljani zai masa taurin kai ko gautsin kai sai ya gama da shi. Yawa Allah gafarta malam. Can ya kamata a kai su. Saboda wannan aljannin wallahi ba musulmai bane Yahudawa ne. Kar ku kai mu gurin Malam Aminu wallahi za mu fita. Kada Allah ya sa ma ku fita. Ga mu nan ta bakin kofa ma za mu tafi. Ƙarya kike, ku zo mu ku kamo ta. W Hausa TV.